To masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku a cikin shirin rahotanninmu na musamman daga shafin jaridar Inda Ranka, wanda a wannan makon ni Maimuna Rabi'u Umar zan jagoranta. Cikin rahoton namu na musamman na wannan lokaci za ku ji cewa Kwamitin Tsaro na Majalisar Wakilai ya yanke shawarar ƙara Naira biliyan 50 da aka ware wa ma'aikatar tsaro a kasafin kuɗi na shekarar 2025 domin yaƙi da matsalar tsaro. Shawarar ta biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Philip Abbas ya gabatar yayin zaman kare kasafin kuɗin ma'aikatar da ministan tsaro Bello Matawalle ya halarta. Matawalle ya bayyana cewa rashin wadataccen kasafi ya kawo cikas ga ayyukan sojoji, ciki har da samar da kayan aiki, gyara bariki da kuma kula da jin daɗin jami'an tsaro. Ya bayyana cewa adadin kuɗin da aka ware bai isa magance manyan matsaloli kamar sayan motocin yaƙi, biyan kuɗin inshorar lafiyar sojojin da suka rasu da kuma inganta yanayin rayuwar jami'an tsaro. Ya tabbatar da 'yan majalisa cewa idan aka ƙara kuɗaɗen ma'aikatar za a iya magance matsalar 'yan bindiga a cikin watanni 2. Kan wannan batun ne ya sa muka tuntuɓi masanin tsaro wato Kaftin Abdullahi Adamu Bakoji mai ritaya, wanda ya ce muddin da aka yi amfani da kuɗin yadda ya dace hakan zai haifar da ɗa mai ido. To idan har majalisar tarayya ta ƙara kuɗin tsaro da kusan naira biliyan 50, akwai yiwuwar hakan zai iya kawo ci gaba idan fa amma an yi amfani da kuɗaɗen ta yadda ya dace. Saboda haka akwai abubuwa da ya kamata mu duba, kamar ƙarin kayan aiki. Idan misali za a yi amfani da wannan kuɗaɗen ne ta wannan hanyar, to wannan ƙarin kuɗin zai iya taimakawa wajen siyan kayan aiki na zamani kamar na'urorin leƙen asiri, motocin yaƙi da makamai, wanda zai ƙarfafa gwiwar su jami'an tsaron da suke wannan yaƙe-yaƙen. Sannan kuma idan za a yi amfani da shi kamar ta hanyar horon jami'an tsaro, to za a iya amfani da kuɗaɗen wajen bayar da horo ga jami'an tsaro don inganta dabarunsu a yaƙar 'yan ta'adda da masu tada hankali. Sannan kuma idan hakan na iya taimakawa jami'an tsaro wajen samun ƙarin albashi da ingantaccen yanayin aiki wanda zai ƙarfafa ƙwazo da kuma yin aikin da gaske da jajircewa. To sai dai matsalolin akwai ƙalubale wajen shugabannin namu kamar yadda kusan kowa ya sani, saboda haka dole ne shugabannin majalisa su tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗaɗen ta yadda ya dace ba tare da almubazzaranci ko karkatar da kuɗin ta wasu ɓangare wanda ba don haka aka nemi wannan kuɗin ba. To kuma al'ummar gari za su ce kan batun? Jaridar Inda Ranka ta jiyo ra'ayoyin wasu daga ciki, ga kuma abin da suke cewa. Biliyan 50 fa. To me za a tsinana da su? Idan sun dauka mai me suke da shi? A iya junan su ne ai. Ba wani abu da ga sauyi a rayuwa, gashi ya sauya. Sai dai tsadar rayuwa da muke kara gani. To wannan abu dai in dai har da gaske ne zai kawo ci gaba mana na harkar tsaro, in dai har da gaske ne. Kuma kuɗin in an bayar kuma an ba da hannun da ya kamata a bayar din, sannan kuma ta inda ya kamata a rarraba kuɗin a taimaka jami'an tsaro, a so makamai da ya kamata a bar a yi yaƙi da wannan 'yan ta'adda da suke damun wannan al'umma ta mu, musamman bangaren arewa. Insha Allah za ta biya kuɗin sabulu in dai har an tabbatar da an bada kuɗin, kuma an bada inda ya kamata a bada kuɗin, kuma an bada kuɗin, an so makaman aiki, an so kayayyaki da za a ba jami'an tsaro su yi aiki. Insha Allah zai bayar. Ni dai ra'ayina ina ganin cewa dai kamar dai wannan lokacin za a samu canji, tunda dai an ware kuɗin da yawa yadda za su isa a sai kayan aiki komai da komai, kuma na sa rai haka insha Allah komai zai zama normal, ƙasa ta dawo yadda take da fiye da ma haka insha Allah. Comrade Salisu Gambadatal dan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske kan batun. To sai mu kalli irin yadda harkar tsaro kullum ake kashe mata kuɗi amma an kasa kawo ƙarshen tsaron, wanda muke gani kamar an siyasantar da harkar tsaron, shi yasa harkar tsaron ta kasa kawo ƙarshe. Mu kalli abin da aka ware mata a bara abin da aka yi kasafin kuɗi a 2024 an ware mata kuɗi wanda ya kai tiriliyan 1 da biliyan 600, amma zuwa ƙarshen shekara sai aka ce harkar tsaro ta ci kuɗi wanda ya kai tiriliyan 3 da biliyan 400, wanda an ƙara mata kuɗi wanda ya kai tiriliyan 1 da biliyan 800. Duk bashin da Ahmad Bola Tinubu a zuwansa yake cicciyowa zaka ga cewa ya ciyo bashi wanda ya kai naira tiriliyan 50, amma harkar tsaro ce ta fi lamushe manya-manyan kuɗaɗe a cikin waɗannan bashin da ake cewa. Kuma kamar shi yanda Bello Matawalle yake magana a zauren majalisa yake cewa idan aka ƙara musu wannan kuɗin wanda ake gani kamar wannan naira biliyan 50 ɗin, to za su yi amfani da shi ne wajen so motoci masu silke guda 50. Amma mu kalla a bara a 2024 an so musu motoci masu silke fa guda 22, wanda haka bai hana 'yan ta'addan su ƙara tasiri ba fiye da yadda ake tunani.
To wai shin ma kwalliya za ta biya kuɗin sabulu akan waɗannan biliyoyin kuɗin a ɓangaren tsaro? Detective Awwal Lirumin Iya, wanda masani ne kan abin da ya shafi tsaro, cewa yayi idan har aka bi dokoki da tsare-tsare da tsaro ya shimfiɗa, to la shakka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu idan har aka bi dokoki da tsare-tsare na yadda harkokin tsaron ya shimfiɗa, kuma idan har ba a saka son zuciya wajen gudanar da ayyukan ba, kuma an yi amfani da ƙwararru wajen taimakawa da yaƙar matsalar.